Ni ne dan fashi mai gaskiya da soyayya muke kwamushe. Dan uwa, kana ta cewa mu makamusa ne masu gaskiya, to me za mu kwamusa din? Yanzu zan nuna ma yadda ake kwamushen muje. Kai, Me ya faru dan uwa? ni ne dan fashi mai gaskiya, a cikin soyayya nake aiwatar da hakan, fito da duka abin da ke wajenka. Ba zan bayar ba, me za ku yi? Ka shirya wa mutuwa. A'a dan uwa, zan baka duka abin da ke wajena, kada ka kashe ni dai, ka bari na yi tafiya ta, kada ka kashe ni. Da kyau, je ka. Kai, dakata. Waɗannan dabaran sun yi matuƙar kyau. Da kyau za ka iya tafiya. Kun gani ba, mun yi masa fashi cikin girmamawa. Ni ne dan fashi mai gaskiya. Kada ku samu damuwa, kowa zai samu kuɗaɗe, yanzu Redi zai iso. Ready? To wane ne ready kai? Yanzu za ka san sa. Kada ka saka kaya, sunana shine Ready. Faɗa min nawa kake bukata. Lak biyu nake so dan uwa. Yaushe za ka dawo da su? Nan da wata biyu yalla bai. Kada ka saka kaya, sunana shine Ready. Kai, miƙa musu 500. Faɗi nawa kake so? Rufi 5,000 nake so. Yaushe za ka dawo da shi? Dawo da shi ba na talakawa ba ne. Na ce yaushe ne za ka dawo da su? Ni talaka ne, abinci kawai zan je na ci. Idan ka karɓi kuɗin me za ka yi? Murga kawai zan je na ci. To idan kuɗin suka ƙare fa? Na sake dawowa na karɓa na sake ci. A haka za ka ƙare matsiyaci. Kai, fitar min da shi. Faɗa min nawa kake so? Lak uku nake so yalla bai. Idan ka karɓa me za ka yi? Zan tura matata America ta karatu. Kai, ka yawo gani. Ya ake sawa makaranta ba mata ba. Ni matata zan kai. Ko rufi ɗaya ba zai samu ba, fitar min da shi waje. Ku je, yau ba wanda zai samu, gobe ku dawo. Dan uwa Redi. Ka dakata dan uwa Redi. Ba na gaya ma sai gobe ba. Ba kuɗi nake so ba, tambaya zan ma. Yi tambayar. Wane aiki kake yi ka tara kuɗaɗe haka? Mu bakin talakawa muke ma fashi. Bakin talakawa kuke ma fashi? Masu kuɗi muke ma fashi mu taimaki talakawa. Da kyau, wannan abu ne mai kyau. Za ka samu rufi 100,000. Ba ma son rufi 100,000, kuɗaɗe muke so kuɗaɗe. Ka gane, mu je. Kai Tattu. Na'am dan uwa. Zo nan. Ni ne dan fashi mai gaskiya. A cikin girmamawa zan sha shayi, don haka je ka kawo shayi. Karbi dan uwa, a cikin girmamawa na kawo ma shayi. Dan uwa ka sha shayi cikin girmamawa. Kawon kuɗaɗe cikin girmamawa. Shayi kawai nake sha cikin girmamawa, ban da kuɗi. To ta ya za ka bayar? Ba na bayar da kuɗi, a kyauta nake sha. Kai shiru maza ka miƙon kuɗaɗe. Duk wanda ya kama riga a cikin girmamawa nake sheƙe shi. Ta? Cikin girmamawa, bari na nuna ma. Ta haka zan sheƙe shi, mu je. Gobe ma zan dawo. Ku jira ni anan, zan kai waɗannan kuɗaɗen. Okay, don't worry.
dakata. Kai me ya faru? Ni ne dan fashi mai gaskiya, a cikin girmamawa nake aiwatarwa. Fito da duka abin da ke wajenka a cikin girmamawa. Idan ban bayar ba me za ka yi? Ka shiryawa mutuwa. Da kyau. Kada ka saka kaya, sunana shine Rati. Saka kaya ko akasin haka baya da wata ma'ana a wajena. Fito da duka abin da ke wajenka cikin girmamawa. Ina ganin baka san ni bane. Na san komai akan ka. Me ka sani? Ba ka saka kaya, sunanka shine Raddi. Kai, ta yaya kai ka sani? Ba kai ne ka faɗa ba, ba na saka kaya, sunana shine Raddi. Ni ba kurma bane, na saurari komai. Fito da duka abin da ke wajenka cikin girmamawa. Okay, yanzu kuwa. Sha wannan zaka ma fashi, ba ka ganin bindigar da ke wajensa. Ta fita mu. Dan uwa, kada ka fito da komai, ka mai da wannan bindigar ma a gidanta. Ka gafarce mu. Mun tafi dan uwa. Mu je mu wa masu kuɗi fashi. Dakata. Me ya faru yan uwa? Ni ne dan fashi mai gaskiya, a cikin girmamawa muke aiwatar da haka. Fito da duka abin da ke wajenka a cikin girmamawa. To, fito da izzarta. Fito. Dan uwa, me abin da zamu fito da shi? Kaga kayan da na saka dan uwa, mu talakawa ne. Kuna talakawa kuke fashi? Yanzu zan kira muku 'yan sanda. Hello? Hello, Inspector. Na kama wasu 'yan fashi masu gaskiya. To me yasa ka kama masu gaskiya? Yalla bai, a baki kawai suke faɗi. Mu ne 'yan fashi masu gaskiya, amma suna da matukar haɗari. Da izza suke yi. Me izza suke ma fashi? Yalla bai, ba izza suke fashi ba, da izza suke yi. To ka riƙe su, yanzu za mu zo. Mu je. Ina yan fashin? Su ne waɗannan. Da kyau, me yasa kuke satar izza? Yalla bai, ba izza suke sata ba, da izzar suke aiwatarwa. Kai, me yasa kuke fashi? Kaga yalla bai, mu ba ma cutawa kowa, a cikin girmamawa muke aiwatar da fashi. Ni ne dan fashi mai gaskiya, ni kuma dan sanda mai gaskiya. Yanzu zan nuna ma izzar dan sanda. Mu je. Bidiyon ya burga ku, kar ku manta da danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa kamar da kuke gani, ta yadda za ku rika samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan har ka zo a YouTube ka rubuta Abubakar Sadik, ba ka samu channel ɗin ba kamar yadda kuke gani, saboda sabon channel ne, ba lalle ka rubuta Abubakar Sadik ka same shi ba kamar yadda kuke gani. To abinda za ka yi, za ka zo ka rubuta Sadik Muhammad TV. To bayan ka rubuta Sadik Muhammad TV kamar da kuke gani ga channel ɗin nan, sai ka zo ka danna wannan kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna akan description din channel din kamar da kuke gani, ko kuma nan take zaka ga link din channel din ya bayyana anan. To sai ka danna shi, to da zaran ka danna shi zai bude maka cikin channel din kamar da kuke gani. Wannan sabon channel ne, shine bidiyon da muka fara saki a cikin ta. Kar ku manta ku yi subscribing, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Mun gode.